dawi su adanki da burgewa, kin iya sa kaya kuma kin iya takun kasaita, daga kanki na sa'aya. Ko kun jero kece a gaba su ne baya, daga ke an kai karshen kyawu kin musu nisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha ta muta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ta ta'allaka akan kawo muku sababbin update na waƙoƙi na mawaƙan da muke da su a wannan zamani. Yasa na gaya muku har kullum in kana son sabuwar waƙa da zafi-zafinta da ɗumi-ɗuminta ka kasance da official Ado Gwanja TV. To yau ma dai ga wata sabuwar waƙa ta Salim Smart. Kun san dai Salim Smart shi ma in dai a fagen soyayya ne da nishaɗi shi ma gwarzo ne. Shi yasa na ga ya dace na kawo ta wannan gida namu mai albarka na official Ado Gwanja TV. Hakika wannan waƙa ta Salim Smart mai suna Dawisu, ni kaina na ji daɗin ta. Na san masoya da yawa za su ji daɗin wannan waƙa ta Salim Smart. In farkon zuwanka ne wannan tasha ta mai albarka, daure ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allah. Ku kasance da official Ado Gwanja TV domin tasha ce wacce da zarar mawaƙi ya saki waƙa insha Allahu da zafi-zafinta muke kawo muku. Shi yasa na ce har kullum ka kasance da official Ado Gwanja TV. Abinda za ka kasance cikin wannan tasha ta mai albarka official Ado Gwanja TV shine ka danna mana alamar subscribing wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani, musamman ma a wannan lokaci da za mu shiga sabuwar shekara ta 2025 insha Allahu akwai sababbin waƙoƙi da album da za mu saka muku. Shi yasa na ce har kullum ku kasance da official Ado Gwanja TV domin tasha ce wacce ta ta'allaka akan kawo muku sababbin waƙoƙi na manyan mawaƙan da muke da su a wannan zamani. In muka ce manyan mawaƙa muna nufin gwaraza kamar irin su Sarkin Waƙa Nura M Inuwa, Ado Gwanja, irin su Auta Waziri, kai haddasa irin su Salim Smart masu tasowa. Duk ga su nan irin su Auta MJ, ga irin su Asnanik Ali Jita, duk dai a official Ado Gwanja TV. In kana son full ɗin wannan waƙa ta Salim Smart, garzaya shafin shi na Salim Smart official Ado Gwanja.